Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Mai sauraro kuma ma'abboci kallon wannan shiri mai dogon zango na Izarsu, muna godiya a bisa bibiyar mu da ake na kowane sati a rana irin ta yau. Mun gode mai sauraro. A yau ne da yardar Allah muke sa ran kawo muku wannan shiri kashi na 100 ma'ana episode 100. Amma mai sauraro muna roƙonka kafin ka kai ga kallon wannan shiri mai dogon zango na Izarsu episode 100 daga tsaya ka saurari wannan kalamin da suke da alaka da wannan shiri mai dogon zango, kuma sannan mu kawo maka wani gajeren bidiyo da shi ma fashin baki ne da kuma ƙarin haske kan wannan shiri mai dogon zango na Izarsu. To dai mai sauraro, ka dai san yace lamarin shirin nan mai dogon zango na Izarsu yake da kuma yanayin abubuwa da sabunta maka abubuwa da dama da muke a cikin wannan shiri mai dogon zango na Izarsu. Mun gode mai sauraro. Yanzu ga wani ɗan gajeren bidiyo da za mu kawo maka. Muna tsoro kanka da ka tsaya ka saurari wannan bidiyo kafin ka kai ga kallon wannan shiri na Izarsu. Kuma ka ci gaba da bibiyar Bakori TV, ka danna mata subscribing ta za ka rinka samun bidiyoyi da zarar mun daura. Su bibiyar mu da sauraron mu a cikin wannan channel ta mu albarka. Mun gode da jimirin bibiyar ku ne da kullun da kuke wannan channel. Kafin ta kai mu ga isar da sakon da muka to za mu kawo maka mai sauraro, muna roƙonka da ka daure ka yi mana subscribing a wannan channel, sannan ka taba alamar ƙararrawa ce za ka rinka samun labarai da sharhin fina-finai da zarar mun daura. A yau dai muna tafe da wani lamari da ya shafi wannan shiri mai dogon zango na Izarsu episode 100, wanda a yau ne Allah ya ba mu damar ikon kawo muku kashi na 100 a cikin wannan shiri da ake lakabi da Izarsu. Mun gode da jimirin bibiyar ku da taimaka mana wajen yunkurawa da muke yi a cikin wannan shiri mai dogon zango na Izarsu. Muna ci gaba da godiya masoyanmu, muna haƙuri a bisa tangarɗa na'ura da muke samu, muna ba ku haƙuri a bisa sati wani zubin muna iya ƙara awa 2 ko awa 1 ba mu samu mun sake muku wannan shiri ba mai dogon zango na Izarsu. Mun gode da jimirin bibiya. Mai sauraro, kai tsaye za mu tafi kan abin da ya kawo mu gare ku. Wannan lamari ne muke so mu isar da shi ga dukkan wani mai bibiyar wannan shiri da kuma kallonsa. Ya kamata a ce ya san wannan lamari a halin yanzu. Wannan lamari ba komai bane sai kurɗa da za ku gani a cikin wannan shiri da abubuwa da ake yi mabiya da bambanci, mabiya kala-kala. Mun gode da ka ci gaba da subscribe din wannan channel din. Mu haɗu a bidiyo na gaba ta hanyar yi mana subscribe.